Manir Umar Husaini, Director City Boy Movement jihar Kebbi. Sannan kuma ina cikin SA na Minista na Noma, Senator Abubakar Kyari. Na'am, to idan aka ce City Boys Movement, wannan kungiya me take nufi kenan? To, ita kungiya ce dai wadda makasudin kafa wannan kungiya saboda jinjina goyon baya ga shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, wadda kungiya ce wadda shi da kanshi ya kafa ta, kuma ɗansa barista Sheyi Tinubu yake jagorancinta. Sannan kuma a nan jihar Kebbi Alhaji Anas Nasir Idris da ni kaina mu muke jagoran wannan kungiya a jihar Kebbi. Na'am. To wannan kungiya me ta kawo matasa a nan jihar Kebbi kenan? To yanzu dai zuwanta a nan Kebbi, kaga zuwanta gabaki daya ko da aka kaddamar da mu a matsayin jagorori na wannan kungiya duka yanzu ba a samu wata daya ba. Amma cikin 'yan satuttuka yau kai shaida ne, kaga abun da muka yi a ƙarƙashin wannan kungiya. An tallafa ma akalla matasa 3,000 da naira 50,000. Wannan kuma irin wannan tallafi gaskiya ko gwamnatin jiha ta yi sai ta numfasa. To wannan shine karo na farko da aka fara wannan tallafin koko a baya an yi? To a baya an yi a ƙarƙashin City Boy Movement, saboda ita wannan ƙungiya an asasa ta tun lokaci binnan zaɓe da ya gabata, tun kamun zaɓe da ya gabata. So an yi, amma a nan jihar Kebbi wannan ne na farko, kuma wannan so mataɗi ne don a 21 local governments na jihar Kebbi ko ina da yadda Allah sai tallafin City Boy Movement ya kai. A kuma cikin nan cikin garin birnin Kebbi nan shine flag off wata shiya da yadda Allah da ka sani a cikin jihar cikin garin birnin Kebbi sai wannan tallafi ya kai gare su. A yau gashi an ba da kuɗi cash 50,000. Mutane nawa suka amfana, kuma daga ina aka zakulo su, sannan wasu matakai aka bi wurin zakulo waɗanda suka amfana da wannan mataki? So wannan kasan turawa sun ce charity begins at home. Na'am. Shi nan ne mahaifar jagoranmu, patron na ƙungiyar nan, Alhaji Anas Nasir Ƙauren Gwandu. Shi yasa aka faro daga nan gida, can tafiya a fara ta daga gida. So an bi tsare-tsare tunda akwai already structure a cikin wannan mazaɓar tashi, mahaifar tashi. So an yi amfani da wannan, aka nemi matasa da mata waɗanda suke da bukata, waɗanda suka fi kowa bukata da rauni. Za ka gani hadda ma ƙungiyoyi na 'yan uwanmu masu physically challenged, duka za ka ga cewa an zazzabo mutane wanda muke kyautata zaton da cewa sun cancanta kuma suna da bukata. Ka san Allah kaɗai ya ishi kowa, ba ka iya yi ma kowa da kowa komi, amma muna iya ƙoƙarin mu ga mun touching wanda Allah zai bamu damar mu touching. Bisa dukkan alamu an ce City Boys, ma'ana kamar babu mata a ciki, me yasa ba a sa mata a cikin wannan harka ba? So City Boy laƙani ne wanda ake ma shi shugaban ƙasa. Laƙani ne wanda ya samo asali daga gurin shi shugaban ƙasa, ana kiran shi nickname. So yana cikin nicknames na shi Mr. President, wanda aka yi masa da wannan take na City Boy a jihar Lagos. To akan wannan ne yasa aka sako wannan suna kungiya akan wannan sunan shi, ba wai tana nufin cewa maza ne kawai ba ko matasa maza ne kawai a cikin kungiya. A'a, lakani ne da inkiya ne da ake mashi shugaban kasa da wannan suna City Boy. Na'am. To baya da batun wannan kungiya, ina bangaren siyasa kuma za a iya cewa wannan kungiyar tana tare kenan 100% da gwamnati mai ci ko ya abin yake? Ita wannan kungiya ce ta da aka asasa kamar da na gaya maka, da ba da goyon baya da shi shugaban kasa. So za ka gane in kace kungiya ce ta siyasa, kaga baka yi kuskure ba, amma babban manufan wannan kungiya ita ne mu yi kokari mu fahimtar da mutane irin aikace-aikacen da shi shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya yi
da kuma gwamnanmu na jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, saboda mutane su fahimta. Kasan an ce information is power. Wani lokaci mutane sukan ba su fahimci abu ba sai su yi concluding akan abin da ba su fahimta ba. To amma abin da muke so mu cimma nasara a kai a wannan kungiya ta mu ta City Boy shine mu zamanto da cewa mun zama bridge tsakanin grassroots matasa a matakin farko da gwamnati. To ana samun abin da ake bukata. Alhamdulillah, yanzu in ka duba nan gurin zaka ga kashi 99.9 na mutanen da ke gurin da matasa ne, kuma taron na matasa ne, kungiyar ta matasa ce, but kuma ba shi yayi wai limiting activities na ga harkar matasa ba. Duk wani dan Najeriya mu burin mu a ce yau an fahimci ma'anonin shugaba President Bola Ahmed Tinubu. Mu burin mu yau a ce duk wasu 'yan jam'iyya hamayya ma mun jawo su sun zo sun fahimci abin da ake ci saboda ƙasa ta ci gaba. To a ƙarshe me sakonka da matasa a nan jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya dangane da wannan kungiya ta City Boys? To magana ta gaskiya, sakona zuwa ga matasa na jihar Kebbi, ina so su rungumi wannan kungiya, wannan movement ɗin da hannu bibbiyu, saboda ita gwamnatin tsakiya iya contribution naka iya abin da za ka samu. So idan muka rungumi wannan kungiya muka yi kokari muka kai ta duk lungu da lungu, sako da sako a cikin jihar Kebbi, kuma aka samu result da ake bukata na zaɓe, to in Allah ya soya da za ka ga duk wani abu da za a zakalo na tsakiya, ministoci ne, darektoci ne za su zo daga jihar Kebbi. To kuma in aka samu appointment daga jihar Kebbi, ai jiha ce ga baki ɗaya ta amfana. So ni sakona ga matasa na jihar Kebbi da Allah mu rungumi wannan kungiya da hannu bibbiyu, mu rungume ta kuma da manufa mai kyau, kuma a saurari sakon da zai zo daga shi shugaban kungiyar gabaki ɗaya barista Shehi Tinubu.